amma dai galibin zance musamman ma wanda Imam Ibn Kathir ya rinjayar da shi cewa layalin ashar dinnan ana nufin kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. فقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله ونفسه ثم لم يرجع من ذلك بشيء. من ذا الذي باع وطن سكوانكي الدنيا وطن دا أيكي كيركي أتكنسو يكي زما مفي زما أبنك هنا أولن الله سمد وطن ننكوانكي قوم فرقو نزل حجة صحابيسك تيكودا جهادي. من ذا الذي كودا جهادي bai kai aiki na gari a cikin waɗannan kwanaki falala ba, sai fa mutumin da ya fita da dukiyarsa, ya fita da ransa, bai dawo da komai gida ba. Ina fata an fahimta. To don haka sai malamai suke tattaunawa kwana 10 ƙarshe na Ramadan da kwana 10 farko na Zulhijja cikin wanne ya fi falala. Shekul Islam Ibn Taymiyyah Allah jinsu kansa da gafara ya ce in mun kalli dare 10 ƙarshe na Ramadan sun fi falala, domin a cikin su ne lailatul qadr take. Lailatul qadr kuwa khairun min alf shahr. In mun kalli yini al ayyam 10 farko na Zulhijja sun fi falala, domin a cikin su ne yawmu arfa yake. Kaga falalan ta yinin ce a cikin kwana 10 farko na Zulhijja, amma falalan ta dare ce a cikin kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan. Ina fata an fahimta. Wato to wannan